Aisha da Malam Yusuf, Episode 5, Gaba da juna. Bayan haɗuwarsu ta sirri, soyayyar Aisha da Malam Yusuf ta ƙara ƙarfi. Sun fi fahimtar juna yanzu fiye da da. Kowanne daga cikinsu yana da burin ganin soyayyarsu ta kai ga aure. Ba wai wasa da lokaci ba. Aisha na ƙoƙarin kare mutuncinta, tana kuma tabbatar da cewa komai na tafiya bisa ƙa'ida da ladabi. Malam Yusuf kuwa yana nuna haƙuri da girmamawa, yana gina amana a tsakaninsu, shirin faɗakar da iyayen Aisha. Wata rana, yayin wata hira da suka saba yi ta WhatsApp, Malam Yusuf: Aisha, ina jin lokaci yayi da zan haɗu da iyayenki. Na ce musu ni mai gaskiya ne, kuma ina son ki da zuciya ɗaya. Aisha ta ce, hakan na da kyau Malam, amma sai mu bi a hankali. Abubuwa da dama sukan rikice idan aka gaggauta. Malam Yusuf ya ce, to, amma idan da yaƙinin za su fahimta, kin ce mahaifinki mutum ne mai adalci. Aisha ta amsa da murmushin emoji, alamar ta ji daɗin maganarsa. Ta fara tunanin yadda za ta gabatar da lamarin cikin hikima. Fara shiri da shawara. A wannan lokaci, Aisha ta fara shawara da ƙawarta Zainab. Zainab, kina ganin ya kamata in gaya wa Umma cewa wani mutum yana neman aure na? Zainab ta kalle ta da murmushi. Tabbas, idan mutumin kirki ne, kuma ke kina son sa da gaske, babu laifi, amma sai ki duba halin da gida ke ciki. Kada ya zama lokaci bai yi ba. Aisha ta ji wannan shawarar, ta dafa zuciyarta. Tana son ta gina soyayya mai kyau, amma ba ta son ta ci karo da iyaye. A nan da kashi na 5 ya tsaya. Duk wanda yake da buƙatar ci gaban wannan labarin, zai iya zuwa shafinmu na yanar gizo mai suna gidanharka.com.ng. Za ku same shi a can.